أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. mun ƙara zuwa domin ci gaba da darasinmu na kwamfuta wanda muke a cikin littafinmu na mai taken duniyar kwamfuta, inda darasin da ya gabata dai muka zo muka yi magana akan bambanci tsakanin laptop da notebook da kuma tablet da towa da desktop da sauransu. Sai muka zo kan inda muka tsaya yanzu muka ce faɗakarwa, palmtop da pda duk aikinsu ɗaya ne, kawai dai a sunaye ne ya bambanta. Ma'ana za ka ji palmtop da muka nuna akwai pda akwai kuma palmtop haka, to shi mai bambancin su duka aikinsu ɗaya ne, sunan ne ya bambanta ko kuma yanayin kiran. za ka ga la'alla ɗaya da tsinke ɗaya ba tsinke, wani kuma za a haɗa masa duka. Sai muka ce sannan kuma sai tablet computer, ita ma aikinta kusan ɗaya ne da notebook, amma kuma sai dai notebook ta fita da yawan aiki na babban kwamfuta, saboda ita notebook tana da mashigar wayoyi fiye da na tablet a jikinta. don haka in kana bukatan na'urar tablet ko in ka bukaci na'urar tablet ta yi maka wani abu wanda notebook take yi, ba za ta iya ba saboda ba ta da hanyoyin shigarwa masu yawa a jikinta. amma in dai karatu da rubutu da kallon wani abu da sauran abubuwa da shiga intanet da yin recording da sauransu kake so, to tabbas kwamfutar tablet tana da kyau a wannan bangaren, saboda ita tana amfani da hanyar tabawa ta yadda za ka dinga taba allon talabijin ɗinta da hannu don ta yi maka aiki da wuri. ma'ana ita tab za ka ga yanzu haka shi notebook yana da wajen mashigar USB da ake fada, za ka iya sa abu, to amma tab yawanci za a iya masa USB ɗaya wataran, wani kuma kwata-kwata babu. to in akwai a jikinsa ɗin ko kuma sai a yi masa menene irin micro USB ɗin nan, za a sa irin mai kan kai kamar irin na caja. idan ka sa sai ka samu OTG cable, sannan sai ka hawwala shi ka sa abin da za ka saka, amma ba direct ba. saɓanin shi notebook kuma yana da USB ɗin ma kwaya biyu haka la'alla a jikinsa, ko ma uku, wanda zai baka daman kai abubuwa da yawa da shi. to don haka muka ce in dai irin recording ne, ɗaukan bidiyo ne, ɗaukan foto ne, shiga intanet ne, karatu ne, saka wasu littattafai ne, ka yi amfani da shi da daɗi da sauƙi, to babu kamar tab ɗin. shi kuma zai iya fin notebook. wannan da ya ragewa, wanda shi ya rage me za ka yi da shi. sai muka ce saboda shi notebook yana yaka, shi tab kana taba da yana da screen ɗin, kana iya taba da hannu, touch screen ne. sabanin notebook kuma ba kowane bane touch screen, sai irin na zamani wanda kuma la'alla suna da tsada. sai muka ce sannan kuma waɗannan hanyoyin masu wayannan wayoyin hannu masu kwakwalwa, wato smartphone, su ne wayoyin da muke amfani da su, wanda muke kiransu da suna Android kamar yadda muka faɗa a sama, duk da ba sunansu ba ne. su ma suna iya shiga karkashin microcomputer, saboda yanzu kusan dukkan abubuwan da palmtop yake yi su ma suna yi. wato wayannan wayoyin hannunan duk sunansu ne kwamfuta. shi yasa da farko muka ce aka ce kwamfuta, kar ka ɗauka cewa sai irin su laptop ne, desktop, wasu abubuwa ne manya. wayan hannunka ma kwamfuta ce. la'alla agogon da yake hannunka ma kwamfuta ne, la'alla agogon da yake jikin bangon gidanka ma kwamfuta ne, la'alla a jikin motanka ma akwai kwamfuta. to duk wayannan suna shiga karkashin kwamfuta. kwamfutan kuma menene? microcomputer. sai muka ce to anan zan dakata bayani na game da ire-iren kwamfuta daban-daban da kuma ayyukansu da amfaninsu, saboda waɗannan bayanan duka mun kawo su ne saboda ilimi, amma maudu'inmu a wannan littafin zai takaita ne kadai akan PC computer. P din nan ma'anarsa personal, C kuma computer. shi yasa zaka ji ana cewa PC, ma'ana personal computer, wato computer mutum ɗaya, shi ka mutum ɗaya. shi kuma computer mutum ɗaya ya hada da desktop da laptop da notebook. waɗannan su ne ake nufi da computer a wajen dukkan mai karatun kwamfuta da kuma koyonta. don haka a nan za mu takaita. dalilin da ya sa muka kawo waɗancan abubuwan shine a kadai muna so ne mai karatu ya fahimci cewa in aka ce kwamfuta, wannan kalmar tana da faɗi matuka
dan yana farawa ne tun daga kan super computer har zuwa kan smartphone wato wayoyi masu kwakwalwa. don haka kar mai karatu ya daskarar da kwakwalwarsa akan kwamfutocin da ya saba gani a wajen mutane kadai. Ma'ana duk wannan bayanin da muka kawo kawai menene, kawai haskakawa ne, amma mu maudu'in mu shine zai takaita akan PC computer, ma'ana personal computer. Personal computer kuma abin da muke nufi a nan abin da ya shafi desktop da laptop shine ma kadai, notebook ma da aka shiga karkashin laptop. Sai muka ce sannan kuma a baya mun yi magana akan bambanci tsakanin laptop da notebook, yanzu kuma za mu faɗi bambanci guda ɗaya wanda ya rage tsakanin laptop da desktop, kai tsakanin laptop da desktop a nan wajen da notebook, domin a kansu ne maudu'in mu zai takaita. Ga bambancin kamar haka, ma'ana bambanci tsakanin wayannan uku. Sai muka ce number 1, shi laptop yana aiki da batir, don haka ba a saka shi a wuta kai tsaye, sai dai a yi amfani da caja, sai a yi masa caji kamar yadda ake wa wayar hannu. In ya cika sai a cire, in kuma baya rike caji saboda raunin batir sai a canza masa sabon batir, ko kuma a dinga yin amfani da cajan nasa kai tsaye, amma da zaran an cire sa daga wuta shikenan sai ya mutu. Ga kuma yadda cajin nashi yake kamar haka. Ma'ana bambanci da yake raba tsakanin laptop da shi desktop haka, shi laptop yana yin caji kamar yadda wayan hannu yake caji, domin kowa in muka zo electronic la'alla wani ya sani wani bai sani ba, wuta kashi biyu ne, akwai wutan AC akwai wutan DC. in aka ce wutan AC shine wutan nefa da muke cewa, duk da nefan ba sunansa bane, wuta dai electricity na gida wanda ake amfani da shi a sa, galibi mu anan muna amfani da volt 240 ko kuma 220. dukkan wani kayan wuta inda yadda baturen sai ya kawo sa kana so ka ji daɗi a nan 220 ne. in yayi ƙasa sai ka ga abinka baya aiki yadda ya dace, in yayi sama zai bata abinka. wasu garuruwan kuma suna amfani da 110. to akwai wutan DC kuma shine abin da zaka ga wuta ne amma kuma baya jan mutum da garaje, sai dai jiwa mutum ciwo ko ya kona mutum, irin kamar wutan da yake jikin batir. to zaka ga yanzu in ka ɗauki laptop ba a jona shi a jikin wuta direct, saboda shi menene yana amfani da DC. sai a doko cajan nan sai a sa wutan AC, sai ya yi combating din AC din, sai ya zo ya cire DC sai ya sa laptop. zaka ɗauki wuta a jikin socket 220 volt 220, sai wannan shi cajan nan sai ya canza shi ya mayar da shi voltage 19 ko 20 ko 18 da wani point, sai ya ba laptop. amma da zaka ɗauki wayan wuta da red a jikin cross ko a jikin socket ka jona a jikin laptop ba zai yi ba, ko dai ya bata laptop din ko dai ya ji haka, dan saboda shi DC ne. to dan haka yana amfani da me caji. sai muka ce ga cajan nasa kamar waya yake, ga kun gani ba, bari mu yi zoomin nashi. wannan dai duk sanannun abubuwa ne, amma ga wanda la'alla yake bukatan hakan, zaka ga laptop, zaka ga socket a jikin bango. to wannan cajin sai ka dauki kansa din sai ka sa a jikin wuta, sannan kuma sai ka dauki wayan laptop din sai ka zo ka sa a jikinsa, sai ka ga laptop din yana caji yadda ake cajin waya. yanzu zaka ga waya yana amfani da me 5 volt, yawancin waya ana cajin sa ne da 5 volt ko kuma 4 point. to amma wutan da yake gida muna amfani da shi fa volt 220 ne asalinsa. to kaga da zaka dauka ka sa waya dare sai dai ya bindiga ko ya lalata. to amma ka dauki caja ka saka a jikin socket, cajan nan sai ya rage voltage 200 da wani abun nan ya yi kasa da shi, sai ya zama da shi voltage 5, sai ya zo ya sama a cikin wayanka. wannan shine amfani caja. to kamar yadda kuke gani laptop haka yake. sannan kuma shi laptop yana da batir, sabanin wayancan manyan kwamfutan. batir ɗinsa shi ma kamar waya ne, zai iya yin rauni, zai iya mutuwa, zaka cire har ka canza wani. sai dai shawara da nake bayarwa lokacin da muka ce zaka iya canza batir, ba wai kawai zaka je ne a ce a baka batir nawa ne kaza sai a zo a'a, sel ɗin batir ɗin da ake ce masa lithium ion shine da batir mafi karfi a duniya, ko kuma in ce a duniyan technology batir. ba mamaki zai zama a yanzu kamar ko shine number 2, domin akwai lithium titanium da suka sake cirewa wani wanda shi ma dai wanda zaka ga galibi bai zo nan ba amfani da shi saboda tsadansa, ko ka ce zaka sai akwai tsada. amma dai lithium ion shine aka sani a cikin waya, a cikin albarkacin samun wannan batir na lithium din nan shine ma
muke amfani da su waya su laptop, amma in ba dan shi ba laptop namu da wayan hannu ba za ka iya sa masa batir ɗin rediyo ko ne abu kai amfani da shi ba, amma saboda wannan technology na wannan batir ɗin shi yasa muke iya amfani da waya. To sai dai akwai selasalai, ma'ana sel ɗin da yake jikin laptop na batir ɗin yana da ba mamaki ya kamata dan nuna wa mai karatu wannan ɗin ma ya gane. Idan muka ce sel, akwai abin da yake cikin abin nan laptop shi ake cewa sel. Za ku ga wannan shine sel, mai karatu zai ga cewa wannan shine a cikin laptop. Za ka ga za a sa guda 3 ko guda 4 ko guda 5 wanda yake da extra. To wannan shine asalin batir din. To amma batir din a gaskiya kala-kala ne shi wannan sel din. Wannan wanda na nuna muku kala-kala, za ka ga shi ake cewa sel. Voltage nasu duk ɗaya ne, amma za ka ga amp ɗin wani ya fi wani. Yanzu wanda na nuna wannan yana da 500 amp, 500 milliamp kai, amp 5 kenan, 5000 milliamp kenan, amp 5 kenan, 5000 milliamp. To na cikin laptop a gaskiya suna da ƙarfin da sun fi wayan nan. Sannan wannan kuma duk galibi na China ne, ƙarya ne. In suka ce ma 5000 ƙarya ne, ba mamaki 1000 ne ko 1005, kai ba mamaki ma bai kai hakan ba, za a iya ce ma 5000. Dan haka mutum ya je sayan batir a gaskiya an baka da ilimin wannan, to ko ka canza batirin laptop amma ba za ka ji daɗin sa ba. Insha Allah muka zo darasin mu na electronic ya kamata mu yi irin wayannan bayanan. To a takaice dai laptop yana da batir, dan haka ake masa caji, dan shi ba da wutan AC ke amfani ba, da wutan DC. Abu na gaba sai muka ce sannan kuma ana iya yi masa caji da external batir, batir din waje ko kuma power bank, bankin wuta kenan kamar haka. Ma'ana laptop naka in kaga batir naka yayi sanyi, baka samun wuta mai kyau, yana mutuwa da wuri, baka yin aiki, to za ka yi amfani da external batir. Wannan shine external batir. Za ku gashi muka ce laptop external batir. Bari mai zoomi, kun ga laptop, to ga batir din nan. Za ka iya sayan irin wannan batir din, sai ka zo ka sa nan wajen yana cire menene 19 volt, nan wajen 30 ne, nan ana sa printer, sai ka kawo wayan naka sai ka sa a jikin wannan. Sai dai wannan batir din da kuke gani, in ka ce za ka saye shi haka na asalinsa na bature akwai tsada, amma wanda ake sayar mana shi a kasuwanni in kaje za ka siya a wajen masu kwamfuta, galibi wanda an yi amfani an bari ne irin na gwamnati, an kawo federal ta yi amfani ta bari, su kuma suka samu sai zo su dinga sayar maka shi 4,000, 5,000, 6,000 gurgurun a yadda suka samu. To amma in kace za ka sayi na asalin, yana da kyau, yana da karfi, amma kuma kudinsa akwai tsada, ba mamaki yanzu wannan na asali ne na kanti za ka je ka saye shi naira 20,000, amma ba mamaki a wajen masu kwamfuta sai ka je ka saye shi 6,000, 7,000, 8,000 haka. To wannan shine external batir din. In muka koma gefen nan kuma ga power bank na kwamfuta. Power bank din kuma kala-kala ne, kamar yadda ake power bank din waya voltage 5 ne, amma za ka nemo power bank din kwamfuta shi yana cire voltage 20 zuwa ƙasa. Sai ka ga gashi nan wuta-wuta da wajen ragewa. In kana so ka sa kwamfuta sai ka ɗauki voltage din da kake so, kwamfutan ka 18 point ne, 16 ne, 20 ne, 19 ne, sai ka canza, sai ka jona. In yayi full sai ka cire. Shi power bank din kuma sai ka je ka sa masa me charger shi, kuma in lokacin da ba shi da wuta sai ka charger shi. To duk mai amfani da kwamfuta musamman laptop ya kamata ya zama yana da external batir, kuma ya kamata ko kuma ya zama yana da power bank, in ba haka ba ranka zai bacin kana yawan aiki. Sai muka ce sannan shi kuma notebook baya zuwa da CD drive, sai dai a yi amfani da external CD drive, ma'ana gidan CD na gefe, a yayin da ake so a yi masa formatting, wato kwaskwarima. Shi laptop ba kamar waya bane, kwamfuta akwai abin da ake ce masa formatting, kwaskwarimansa kenan. In aka yi kwambiyo virus suka yi yawa a ciki, abubuwan baka jin daɗi, yana cijiya, yana wasu abubuwa, to za ka iya masa formatting. Inda a ce ba taɓa yin formatting ba, akwai kayansa a ciki, akwai abin da ake cewa recovery, ana yi sai ka gyara. To amma an ba wannan din za ka yi formatting ko ka sake ɗaura masa wani window. To lokacin da za ka yi formatting yana buƙatan ka sa CD nan kuma dole sai in akwai gidan CD a jikinsa, shine CD room ko kuma CD drive da ake faɗa. To a jikin notebook babu CD drive, ɗaya ne daga cikin notebook wanda suke zuwa da CD drive. To don haka dole sai ka buƙaci external CD drive. To shi kuma ga hotonsa, dole za ka je ka buka. Kaga in kana da notebook, bari mu zoom in. Laptop shi a jikinsa akwai, notebook kuma ku duba babu a jikinsa. Wannan shine external din, sai ka je ka saya. In ka ce mai kyau kake so kuma za ka saye shi, akalla za ka saye shi naira 10,000. Inda irin da ya kaje kana yi ka
ne zaka saye shi 5,000 6,000, amma an kace mai kyau kaga zaka cire naira 10,000 kafin ka sayi wannan. Kaga wannan ma shine, wannan ma shine. Sai ka zo ka sa ta hanyar USB, sannan sai ka sa CD a ciki. Wannan shi ake cewa external CD room ko external CD drive. To kaga notebook ba shi da shi, laptop kuma dama a jikinsa akwai, ba sai ka sake kashe kudinka ba. don haka kaga an samu bambanci kenan. Sai muka ce amma shock stop yana aiki da wuta ne kai tsaye ba tare da an saka masa caja ba, sannan kuma shi baya yin caji, kawai ana ɗauke wuta zai mutu. Sai dai kuma shi ma yana da wani abu wanda ake kira da suna UPS wanda yake yin aikin da batir yake yi, amma sai dai baya dadewa kamar yadda batir din laptop yake dadewa saboda rashin karfinsa, domin an yi sa ne kadai don ya baiwa mai amfani da kwamfuta daman adana abin da yake yi ko rubutunsa ma na ya saving, sannan ya kashe kwamfuta cikin nutsuwa. don haka ne da zaran an ɗauke wuta sai ka ji wannan abin wato UPS ya fara ƙara don ya nuna maka cewa an ɗauke wuta ko an taɓa wutan, sai ka yi gaggawa ka kashe kwamfuta. Ga abin kuma kamar haka, ma'ana shi laptop kamar yadda muka faɗa yana amfani da batir ta yadda za ka iya tafiya da shi ko ina, ko a ƙauye ko a jeji inda ma ba wuta, matukar ka yi masa full za ka daɗe, za ka kai awa 8 awa 6 awa 10. sannan kuma aka ce kana da external. kun ga yanzu karatun da nake nan duk da yake batir ɗina akwai ƙarfi, zan yi ta yi in na gama lokacin da batir ya ci ga external batir a aje sai in ɗauka an saka ko fawa ba. To shi desktop kuma ba shi da batir, shi yana amfani da wuta ne mai voltage 220 take kai tsaye. zaka ɗauka yadda ake kunna TV haka zaka ɗauki wayansa ka jona ka kunna. don haka ne ana ɗauke wuta shi ma kawai zai mutu. To kwamfuta kuma bai yadda ya dinga mutuwa haka ba tare da ya sani ba. shi in zaka kashe sai ka faɗa masa, ba kai zaka kashe shi ba, shi zai kashe kansa. kai kawai zaka bashi umarni sai ya kashe kansa. in dai ana ɗauke wuta yana mutuwa cat a lokaci ɗaya, to kwamfuta zai lalace. don haka bature ya yi abin da ake ce masa UPS. sai a kawo wannan abin da kuke gani shine UPS din. aka je ka saye shi gwargwadon shi ma karfinsa, gwargwadon tsadansa, 10,000, 15,000, 20,000 gwargwadon da ake sayarwa. shi kuma zai kasa a jikin wuta yana yin caji. sai ka ɗauko igiyan kwamfuta ka sa ɗaya na kwamfuta na UPS a nan, ɗaya kuma na monitor, sai ka dinga amfani. ana ɗauke wuta kawai sai fara tit sai ce ma to kai kokari kai saving fa ka kashe kwamfutan ka, ni dan ba zan iya tafiya da wannan garmahon ba, domin desktop yana da nauyi, yana jan wuta. shi kuma wannan batir din da yake cikin sa batir kanana ne, zai ce to fa ka kashe da wuri, ka kashe in ka kashe nan da minti 15 20, shi sai ya kashe kansa, kwamfutan ka zai mutu. to wannan shi abin ake kira menene UPS. to ana amfani da shi ne a desktop, laptop ba shi da shi. laptop dama yana amfani ne da batir. don haka ne kwamfutan desktop shi yana da caja, laptop kuma kwamfutan desktop bai da caja, yana amfani da kawai power cable direct. shi laptop kuma yana da caja. sai muka ce bambanci na ƙarshe shine laptop dukkan kayayyakinsa, ma'ana input da output device ko kuma output da input device da CPU duka a haɗe yake a waje ɗaya, saɓanin desktop wanda komansa a rabe yake. kai zaka hada su ka jona kamar yadda zaka gani a wannan hoton. kun ga bambancin kenan. shi laptop zaka ga dahuwa da shi kwamfutan da keyboard din da mouse din da waye duk a waje ɗaya ne, a haɗe kawai, a cakure a haɗe. shi yasa larabawa suke kiransa da wani suna, za ce hasubul mudmaj ko kuma yawa almudmija ko almudmaj. wato kwamfuta ne wanda komansa a tankware a waje ɗaya, sabanin shi desktop. bari mai zoomin ku duba komai a rare. yanzu zaka ga, bari mu koma gefen nan, muka ce part na kwamfuta. kaga ga monitor, ga CPU, ga keyboard, mouse, printer, earpiece na kai kenan ko headphone. duk wannan in ka zo sai ka ɗauki wannan ka jona da wannan, ka ɗauki wannan wayansa shi ma ka sa a wuta, wannan ma ka ɗauka ka sa a wuta, ka ɗauko wannan cable ɗinsa ka sa a jikin UPS, ka ɗauki mouse ka sa a bayan nan, ka ɗauki printer ka jona, duk abinsa a rarrabe. kun ga anan ma gashi nan komansa gashi kuna ganin da igiya, ga speaker, ga mouse, ga keyboard da igiyansa, ga UPS din, ga speaker ɗaya.
kuma gashi nan ko microphone ne ko mai ga printer zaka iya jona gefe, wannan ma printer. Kaga koman sa a rarrabe ake hadawa, sabanin me laptop shi a cure ne a waje daya. To dan haka shi yana da sauki. Yanzu aka ce ka kunna laptop tini zaka kunna, kawai kana danna kawai zai kunno ya butin, amma desktop in ba nuna ma aka yi ba baka sa ka kunna shi ba saboda jone sai muka ce tarkacen desktop gashi kun gani a sama, amma laptop fa ku duba komen sa. Bari mu zoom, za ku ga wannan monitor ne, ga kaga nan wajen shine menene UPS din gaba daya, ga abin nan pad din nan shine menene a matsayin mouse, speaker sa gashi nan suna nan wajen ko suna gefe. Kaga komin sa ba wani wayan da zaka doka ka sa anan kawai shi direct kana dannawa sai ya kawo. Wannan shine advantage na menene na laptop. Sai muka ce to a ƙarshe kuma ga yadda rabe-raben kwamfuta take kamar yadda muka bayyana a sama, wato ganin mun hada mun kawo maka a nan wajen. Sai muka ce kwamfuta ta bangaren aikin ta kasu kashi uku. Sai muka ce akwai digital computer, analog computer, hybrid computer. Bari mu zoom in, kun gani na biyu fa kwamfuta ta bangaren manufar da aka yi ta dan shi ta kasu kashi biyu nan shi kuma me sai muka nuna maka general purpose computer, anan kuma special purpose computer. To su wayannan kuma kwamfutan ta bangaren sai muka ce kwamfuta ta bangaren girmanta ta kasu kashi nawa? Muka ce ta kasu kashi 5 kamar haka. Za ku ga akwai super computer, mainframe computer, control computer, mini computer, micro computer. Sai muka ce to micro computer kuma ita ma ta kasu kamar haka. Akwai desktop computer, laptop computer, notebook computer, palmtop computer, tablet computer. Takaice wannan abubuwan da muka yi a baya ne muka sake hada maka su a waje daya don kusanto da nesa. Sai muka ce kafin mu wuce kan maudu'in mu wato PC computer kenan, mun san cewa dukkan tarkucen computer an kasa su ta kasu kashi biyu kamar haka, ma'ana hardware da software, wanda wannan darasi ne na kansa. insha Allah darasi na gaba za mu faɗa. Yanzu dai mun faɗi rabe-raben computer da bambance da yake tsakanin su da fotunan su da komai. Mai sauraro da mai kallo kai ya kalli fotunan su. insha Allah a darasi na gaba sai mu yi magana akan abin da ya shafi hardware ma abin da ake cewa input da output devices. Ya kamata wanda ka je karatun computer kullum ake magana akan su, a ce abu kaza input ne, abu kaza kuma output ne. To kafin gama karatun akwai wani abu na farko da muka faɗa a can wanda bamu kalli fotonsa ba, ya kamata mai karatu ya gani, duk da dai zamu zo mu nuna a gaba. Wannan shine transistor. Albarkacin wannan abin ne transistor ne kala daban-daban, duk wayannan transistor ne. To shi transistor nan guda ɗaya da kake gani tarukucen da yake jikinsa, ba mamakin aka fasa aka cire abin da yake cikinsa to ɗaki ba zai iya ɗaukansa ba. Misali transformer ne a ciki, waya ne a ciki, nan ne wace tarukuce ne, amma da yake ilimi da Allah ya sauka bature duk sai ya dunkule abu ne wanda ido baya iya kallon su. Wannan kawai wallahi Allah ne amfani da su ya ba su, amma ya fi karfin kwakwalwa. Yanzu ka dubi memory, in ka dubi memory zaka ga yana da gig 100, gig 200, gig 1000, amma wani abu dan karami akan yatsan ka gashi nan. In aka ce ka fasa baka kallon komai a cikin ka fasa, ido baya iya kallo, amma kuma wasu abubuwa ne a tare a ciki, sai dai idonka ne bai da karfin da zai gani. Wannan kuma karka yi mamaki, Qur'ani ya tabbatar. Allah yake cewa wala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Akwai abin da gashi nan akwai samemme ne amma idonka baya kallo. To bature Allah ya ba sa dama, ya ba sa ilimi, abu ne na ilimi. Dama an ce mu nema mu sai muka gagara so sai suka dauka. To in ka je ka nemo ilimin ka samu kuma abin da ido baya iya kallo zaka iya kallo kuma. Yanzu haka ba mamaki ana zaunin nan akwai abin da ido baya iya kallo, la Allah ya kai mai karatu kai baka iya kallo amma ni ina iya kallon sa. Ilimi ne kuma abu ne mai sauki gashi nan. Idon ka baya iya kallo, za a nuna maka duk yadda zai, amma ni gashi nan na bude ido na ina kallo. To haka bature ya amfani da irin wayannan abubuwan, ilimi ne. Saboda haka kar mutum ya mamaki, abubuwa ne a cure a cikin nan. To a sanadiyar samun wannan transistor ne aka sa computer da fari zaka ga first generation
7 to second generation a third generation fourth har yanzu muka shiga fifth, shine abin da ake cewa 5G da kuke ji. Second generation, third, fourth, yanzu yawanci kwamfutar da muke amfani da su yanzu fourth generation ne. To fifth generation din nan shi zaka ga yana da kamar yadda suke faɗa, wallahi alam akwai hatsari, akwai wasu abubuwa a ilimin, wato abin da yake ne ya fi karfin kwakwalwa shi wannan 5G da ake faɗa. To wannan dai a takaice shi ne transistor da yasa aka ci gaba a duniya. Wannan kuma shine menene CPU da ake faɗa, shine kwakwalwan kwamfuta. Wannan duk abin da kwamfuta yake yana cikin nan gashi nan. To in darasinmu na gaba insha Allah wannan zamu shiga input da output devices. Wannan shine darasinmu na gaba. Ina ga littafinmu kuma yanzu gashi mun samu wajen saffa 15, dama gaba ɗaya bai wuce shafi 40 ba ko 30 da wani abu, yanzu mun samu kusan rabi kenan. Ina so ne mu kammala wannan littafin in mun gama, sannan insha Allah za mu shiga abin da zai dinga kayatar da ku, wanda insha Allah ba kowa ne zai iya samun sa ba. Sannan muka sake dan taba can sai mu sake koma wani littafin mu daban, muna sa littafin mu muna fita waje, haka zamu yi. To wannan shine karshen darasin mu, kamar yadda muka faɗa, number mu 08027789545 wanda muke amfani da shi a WhatsApp, ko kuma dai mutum zai neme mu ta hanyar comment ya ƙara mana ilimi ko ya faɗi abin da yake damunsa. in na gyara ne mu gyara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.